wannan abin da ke bishiri na iman a sai da wannan zuwa ma'ana ko aje alqur'ani babu karantawa babu wani aiki da shi yana can aje sai illar ruwa ta kama shari'a ta kama ana so a gane koyatun da ke nan baka kula da shi ba sai yau ana so a gane mai gaskiya da mara gaskiya wajen wani sai ka ji a cewa ta gani ma a ji a zuwa alqur'ani na imanku garantarjinku don aka ɗauko alqur'ani aka rantsar ko ku a'a dan ya ce shi bai rantsewa don ya rai da gaskiya shi an tabaru shi ne kuka kuka gane mai gaskiya da mara gaskiya to shi ke nan alqur'ani ya gama ki sai ku je ku aje a'a ka ku ya kare wata tafi ku ji tsoron Allah mutazilun ne ya bayanin nasi tsakanin mutane wallahi ba kike samewa mai jin abin da mai fada ya fada ne alimin wazana abin da mai fada wato ya aikata ne an ga ku ku aje alqur'ani a rike shi ana karantawa ana hukunci da shi abin da alqur'ani yace a hukunta haka ana hukuntawa kuma ana karantawa to haka aka ce da alqur'ani a kai ku aje alqur'ani sai dan wato abu yayi tsanani ana so a gane mai gaskiya a ce to a ce wani ma na kuwa alqur'ani ko ku a'a an yi dogara ne ba kuma ka ya zo ta ta wannan da ka ta ta ba ka ka a ta ce a ce a ne mai ya ka ba ta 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 yiwa ta yiwa ka ga cewa a gane mai gaskiya an zo mu ta alqur'ani nan ma ana so a ce ruwa sai bukatar ra'ayin ku ta kama kana da alqur'ani dan ka ga bukata kuma abin da ka ji to ka ga kaya kai an ga ko to shi ne sai ce Thank you.
wannan